So a cikin wannan bidiyon zan faɗa muku menene content niche da kuma yanda za a yi kusan content niche din da ya dace da ku ba tare kun je kuna ta shan wani wahala. So idan aka ce content niche ana nufin wato ainihin wani ilimin da wani ilimi ne wanda ka iya shi, wanda kai karan kanka ka iya shi, ko kuma wata koyarwa wanda zaka rinka yi wa al'umma su amfana da wannan koyarwar naka, ko kuma dai wani abu haka, to shine ake nufi da wato ainihin content niche. Za ku ga a cikin wannan platform na TikTok akwai mutane da yawa waɗanda suke zuwa suna wato ainihin dora content niche din su kuma suna samun followers da shi ba tare da wani matsala ba. Za ku ga wa'insu comedian ne suna zuwa su comedy su dora, wa'insu graphic designers ne, wa'insu editor ne, wa'insu kuma suna koyar da abinci ko kuma dai irin yanda za a rinka yin girki haka, wa'insu photographer ne, wa'insu kuma suna raba ilimi haka ne dai tutorial da dai sauransu, suna koyar da abubuwa da yawa. So wa'innan abubuwan duk su ne content niche. Wa'insu za ku ga malamai ne suna zuwa suna faɗakarwa da dai sauransu, wa'insu photographer ne da dai sauransu. So wa'innan abubuwan su ne content niche wa'inda wato ainihin za ka iya zuwa ka dora bidiyo ka wato ainihin dora ma mutane dukkanin wa'insu ilimin ka koyar da su wani abu wanda cewa zaka ƙaru da su kuma su ma su ƙaru da kai. So wannan abin shi ake nufi da content niche. So idan har ka san kana da wani ilimi da zaka iya kawo wa al'umma su ci gaba da wannan ilimin, so kai tsaye zaka fara kawai ka dora shi, kana farawa kana fara dora shi, so kai tsaye zaka ga mutane suna bibiyan ka kuma kana samun followers, ba sai ka je kana ta roƙon ai following ɗinka ba, za a zo ana following ɗin. So dukkan wani abu da ka san ka iya shi kawai ka zo ka fara dora shi, ka fara yin bidiyo akan shi, zaka samu followers kuma zaka sha mamaki, zaka ga ana kallon wannan bidiyon naka. So nagode da kallon bidiyon.